To jama'a assalamu alaikum, masu kallon mu da kuma sauraron mu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan zauren. Sunana Yazeed Aliyu Dangwari, zan kasance tare da dan uwa abokin aiki wato Sani Musa Gamaliya. To Sani Musa Gamaliya, barka da shigowa. Yazeed, barkanka dai da wannan lokaci. Yawwa Sani Musa, wannan zauren muna son mu yi amfani da shi domin wurin faɗakarwa ko kuma tunatarwa dangane da masu Valentine da ake wato ranar masoya. Murnar ranar masoya, kasan shi wannan batu majalisar ɗinkin duniya ce ta ware shi wai da zimmar cewa masoya a ware musu rana. Sanin cewar akwai ranar wato masu cutar HIV, akwai ranar yan jaridu, akwai ranar rediyo, akwai ranar abubuwa da dama dai ga babu ranar da babu, akwai ranar cizo, akwai ranar mari, akwai wata rana. To da fatan za ku kasance da tashar yanci da ci gaba. Yanzu kuma kafin dai in yi tsokaci a ciki, zan bar ku da dan uwa domin muna shimfiɗi a wannan shirin da muke gudanar da shi. To Yazeed, kamar yadda ka sani, shi wannan ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wato wai ranar masoya ta duniya, gaskiya ni a matsayina na karami dan jarida ban ga wani amfanin sa ba sosai, domin da ya kamata a mai da wannan rana ta zama ana tunawa ne da shin menene zamantakewa na masoyan ya cimma sama da a cewa ranar masoya ta duniya. Yawancin ka kula kawai wasu yan firiftuka ne ake ɗaukawa a kai, ko kuma a masoyiya da masoyi sun samu matsala, amma dai yawanci abin gaskiya ya samu asali ne daga wasu mutane waɗanda al'adunsu ya saba wa al'adarmu nan Najeriya, al'adunsu ya saba wa mutanen arewa maso gabashin Najeriya, kuma wanda kusan ba addinin mu bane. In ka ɗauka addinin Kirista da addinin Musulunci duka babu wani Valentine Day. Saboda haka to me ka san me? Now idan ka diba da cikin addinin Kiristanci, shi Valentine Day ya halatta a yi haka, amma kuma yanzu an saba mai yadda ake yin sa, saboda ɗazu Usman Abubakar Usmaniya ya kira ɗaya daga wani mai bishara ya tambayi shi dangane da Valentine Day, ya ce to gaskiya ya kamata a yi, amma yanzu yadda ake yin shi ne ya saba ma a da. To shi da batun da nake so in ga maka Yazeed, ya riga ya saba wa al'adunmu. Misali, ai akwai abubuwa da dama waɗanda aka ɗauko su. Misali, idan ka ɗauko ranar tunawa da 'yan mazan jiya, ai babu shi a misali a cikin al'adunmu da addininmu, amma kuma in ka duba yana da kyau ai, saboda me wani irin fafutuka 'yan mazan jiya suka yi, ya kamata a tuna da su. To yanzu saboda haka ni a gani na wannan rana ba ta da wani alfano ga mutanen arewa maso gabashin Najeriya. Maimakon haka mu yi amfani da wannan rana domin tunawa da wasu al'amura da za su inganta zamantakewarmu da sauransu. A kariya kan haka mu koma gaban mu na ranar rediyo ta duniya. Ranar rediyo ta ranar rediyo ta duniya, ba shakka. Still yau 14 ko? Yau 13 afuwan. Gobe ne 14. Haka 13, duk ranar 13 ga watan Fabrairu. Watan Fabrairu kenan ya kasance ranar rediyo ne ta duniya. Sannan kuma gaskiya tsakani da Allah, kamar yadda ka sani, rediyo yana da matukar amfani wajen ilmantarwa da faɗakarwa. Sanin Musa, ka ce rediyo ya zama malami yanzu, domin ba kasafa ba za ka ga kafin malami ya tashi je lungu sako da karkara wurin faɗakarwa. To amma idan ya kawo wa'azinsa ko kuma wani abu na faɗakarwa a rediyo aka saka, sai ka ga wanda ke lungun sakon da mota ba zai shiga ba, sai keke ko jaki, amma ya saurara kuma ya ilmantu da shi. Ka san da ba shi asalin rediyo an yi shi ne saboda mutanen da suke zaune a rural area ko kuma remote area, wato karkara. Wannan mutane ta yaya za a yi a isar da sakonni a gare su? Idan ka duba shekaru aru a can baya, san kira, ma'ana mai yin masu kiraye kuwa su ne suke zuwa suke isar da sakonni. Wannan ya zama tsohon yayi, kuma duniya ta ci gaba, ya kace ya za a yi a inganta harkokin. Ka san da ke yanzu duniya tana zuwa ne modern situation ne, ma shakka. Zaka ga an yi sakon leta an kai a Nipos Aime, amma har yanzu wasu suna yi har gobe. Amma ka dauki wayan ka dangwala sako ka tura naira 4 za a zara haka, wap ya shiga. So yanzu dangane da wannan rana ta rediyo ta duniya, shin zamu so mu ji masu kallo da sauraron kafar yanci da ci gaban al'umma wani irin ilimantarwa da faɗakarwa kuma rediyo ke musu a cikin rayuwarsu? Sani Musa, za su iya tofa albarkacin bakin su ko masu kallon masu kallon mu su biyo mu a shafikan mu na internet da kuma sada zumunta da musayi ra'ayi, kamar su Facebook, akwai Twitter, YouTube channels, akwai YouTube channel, Instagram da kuma TuneIn app, da kuma TuneIn din ba shi kadai bane, akwai Radio da Garden, akwai Simple Radio, akwai kuma me
akwai mixla, duk wata kafa da suka sani da zaka yi riskan kafar yanci ka biyo mu ka tofa mana albarkacin bakinka akan shin wani amfani rediyo ya maka. Yawwa, kana ganin cewa ya kamata in ka ce rediyo wani amfani rediyo ya maka amma ta dalilin kafar yanci da ci gaba. Yawwa, idan ka kama tashar yanci me ka karu da shi a matsayin yau na ranar rediyo na duniya, sai ku biyo mu ta shafin mu, ku rubuta mana comments da sunanka da cikakken adireshi. A madadin abokin aiki Yazeed Aliyu Dangwari, Sani Musa gamaliya ke cewa barka da rediyo. Barka da rediyo, kuma Valentine gobe a kasance. Bye bye. Mita 97.3 zangon FM can zamu